الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. إن وما سكلموا دا سورارمو ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mai taken mu gudu tare mu tsira tare. Daga ina za mu gudu? Za mu guje wa wasu ababe da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana cewa in muka aikata su to za su iya gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala, za su iya gadar mana da taɓewa, za su iya gadar mana da rashin samun sakamako mai kyau a gidan lahira. To lalle ne ya kamata mu san abubuwa da ka iya kawo mana tasgaro a rayuwarmu ta biyu, ma'ana a lahira, don kar ya zanto mutum ya je ya fada cikin wata irin rayuwa da zai dawwama a cikinta wadda kuma ba za ta masa daɗi ba. Da wannan haka muke ɗaukan ire-iren wa'annan zunubai da Allah subhanahu ta'ala ya hane mu da su don mu tattauna a kansu domin mu tunatar da junanmu saboda kar mu fada cikin wannan zunubi. To yau ma insha Allahu akwai wani zunubi da za mu tattauna a kan shi, mu ji irin girman laifin, mu ji irin kuma tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu irin wannan zunuban, ba don komai ba sai don mu kare kanmu daga fadawa cikin wannan zunubi. Wannan zunubi yana da alaƙa da shi ma ɗan adam, duk da cewa mai yin shi yana jawa kan shi ne, bai komawa kan wanda aka yi wa, to amma kuma dai shi ma lalle ya shiga cikin haƙƙin ɗan adam, domin duk wanda aka masa wannan abun ba zai ji daɗi ba. Menene wannan abun? Shine gori. Ka yi wa mutum abu daga baya ka zo kana yi masa gori, wannan yana daga cikin ƙasƙantar da musulmi, yana daga cikin wulaƙanta musulmi. Bayan ka masa abu ka fito kana cewa ina ni na yi maka kaza, ba ni ne na yi maka kaza ba, ba ni ne na yi maka kaza ba, ma'ana kana ayyara shi, kana wulaƙanta shi a gaban jama'a, kana ce masa ba dan ni ba ai da kazan ka bai samu kaza ba, da kaza ba kai da baka samu kaza ba. To wannan shine gori. Allah subhanahu wata'ala ya hana yin gori, domin ko da ibada ce ta sadaka mutum yayi, idan ya bi ta da gori to shikenan ta lalace. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku yadda ku ɓata ayyukanku na kirki, sadakoki da kuka yi wa ‘yan uwanku, ku ɓata shi da gori da kuma ainihin cutarwa, domin duk wanda aka masa gori an cutar da shi. Sai ya ji a ransa cewa ina ma da ban karɓi abin da aka bani ba, ina ma da ban karɓi wannan sadakar da za ta jawo min gori ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana kar mu ɓata ayyukanmu. Na farko, shi'umcin gori shine aikin da kai ya riga ya lalace, maganan ka samu lada a wurin Allah babu shi. Na biyu kuma, ka yi wani zunubin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ka yadda ka aikata, yin gorin ka yi shi. Na uku kuma, ka cutatar da wanda ka yi masa wannan gorin, kaga asara uku, ga labtun zunubi guda biyu, ga asarar lada guda ɗaya. Asarar ladan shine wannan abin da kai gori akan shi ba ka da ladan shi. Na biyu kuma, ka saba wa Allah subhanahu wata'ala tunda Allah subhanahu wata'ala ya hana yi. Na uku kuma, ka cutar da ɗan adam wanda shi ma sai ka nemi yafiyarsa kafin Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu da irin wannan. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana kar mu yadda mu fada cikin wannan tarko daga cikin tarakunan shaidan, kar mu yadda mu fada, domin in muka fada to lalle za mu ainihin samu sakamako wanda ba zai iya mana daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin ainihin littafin Imam al-Bukhari sahih kenan, yake cewa thalathun la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Mutum uku masu hali iri ɗaya daga cikin ukun nan, to su sani Allah subhanahu wata'ala ba zai kalle su ba ranar tashin alkiyama kallo na rahama, ba zai musu magana ba zai tsarkake su ba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce mana na farko shine al-musbil, wanda yake saukar da tufansa take jan ƙasa.
ta wuce koko ta wuce ainihin inda ya dace. Na biyu akwai almannan, shine wanda yake gori, yayi wani abin kirki daga baya zo yana gori. Kaga girman gori gaba ɗaya Allah ba zai kalli mutum ba ma ranar gobe kiyama. Na ukunsu shine almunfiq sil'atahu bi halafin kadhib, wanda yake ainihin cinikayya da saye da sayarwa da ainihin rantsuwa ta ƙarya. Allah ka kiyashe mu daga fadawa cikin waɗannan zunubai gaba ɗayansu, musamman kuma wanda muka tattauna a kan shi shine gori, domin ainihin yana da shi'umci mai girma kamar yadda muka ji a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan wurin insha Allah, kasance tare da mu a wani shirin na gaba saboda kawo muku wani daga cikin ainihin maudu'ai da za su zo nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.